وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A cikin karatunmu na aljami'u sahih al-imam al-bukhari muna cikin kitabul hajj, za mu tashi babi na 132, babul khutbati ayyama minan. حدثنا علي بن عبد الله حدثني يحيى بن سعيد حدثنا فضيل بن غزوان حدثنا إكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خطب يوم النحر فقال: يا أيها الناس، أي يوم هذا؟ قالوا يوم حرام. قال: فأي بلد هذا؟ قالوا بلد حرام. قال: فأي شهر هذا؟ قالوا شهر حرام. قال: فإن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا. فأعادها مرارا ثم رفع رأسه فقال: اللهم هل بلغت؟ اللهم هل بلغت؟ قال ابن عباس: فوالذي نفسي بيده إنها لوصيته إلى أمته فليبلغ الشاهد الغائب لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. wato wannan hadisin mun karanta a sassansa da yawa a baya, ko ba da yawa mun karanta a baya. Ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wato hadisin yana magana akan khutba ranan nahar, wato bayan khutban arafa. Duk da hadisin ya zo akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya arafa ya yi wannan magana, ko wannan ya zo akan yawmun nahri. Yawmun nahri mun sani shine washe garin ranan arafa, wato ranan sallah da muke cewa ko awwalu ayyami mina, bayan yawmut tarwiya. Ka san ranakun yadda suke, akwai yawmut tarwiyati shine ranar 8 ga wata da ake fita a je arafa, ko sai yawmu arafa washe gari ranar 9, sai yawmun nahri shine wannan ranar sallah, sai yawmul qarri shine washe garin ranar sallah, sai yawmun nafril awwal da yawmun nafril thani. Su ne ranar 12 da ranar 13. Malamai sun yi ta ƙoƙarin taufiƙin wannan hadisin da wancan hadisin, ta yaya wannan yawmun nahri, wancan yawmu arafa, an yi ta maganganu a kai. Amma dai wasu ce hadisai daban-daban ne, wasu ce a'a hadisi ɗaya ne dai, magana ɗaya ne. Ana nufin yawmun nahri din ne domin khutbar ranar arafa, domin al-Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisan ne don ya nuna cewa ana khutba, wato yawmun nahri din bayan khutbar ranar arfa, ko da yake ya zo ma yawmul qarri din, saboda shi ma yana cewa wato kuma dai abin da aka fahimta kawai dai ana nufin khutba da nasiha, yi wa mutane wa'azi da jan hankalinsu da abin da ya kama da wannan. Ba ana nufin khutba irin wancan wanda take tare da sallah. Mun sani ita akwai khutban idi, sannan akwai khutbatu yawmin nahri, kuma ita ana yin ta yanda aka sani dai a ranar sallah tare da sallan idi da duk abin da ya ta'allaka da shi. To an yi maganganu kuma har yanzu akan hadisin, domin yanzu kaga wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tambaya, sun amsa, kuma abin da aka fi haddacewa a cikin hadisin shine sun yi shiru ba su amsa ba. Ya tambaye su wace rana ne wannan, suka yi shiru, har suka ce har muka zaci zai kira shi da sunan da ba sunansa ba, zai kira shi da wani suna daban
da sunan da muka sani. Shi ma malamai sun yi maganganu, mafi yawa dai abin da kamar yadda za mu gani a hadisan da za su zo nan gaba a cikin babin dai, abin da ya fi inganta shine wato wannan dai ya ruwaice shi da ma'ana ne, ya ruwaice shi da ma'ana saboda wato ma'anan dai abin shine rana kaza, wajen shine waje kaza, amma ba yana nufin cewa sun amsa din ba, domin abin da aka fi haddacewa shine shirun nasu su kasa amsawa ko suka yi shiru har aka zaci za su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kira su da wasu sunaye da ba sunayensu ba. Ya tambaye su ayyu yawmin hadha, wani rana ne wannan? Suka ce yawmun haramun, watan rana ne haramtacce. Yace fa ayyu baladin hadha, qalu baladun haramun, suka ce gari ne haramtacce. Qala fa ayyu shahrin hadha, qalu shahrun haramun, suka ce wata ne haramtacce. Mun san dai abin da ake nufi da haramtacce, abubuwan da Allah subhanahu wataala ya haramta a cikin su. Qal manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haram. To jininku da dukiyanku da mutuncinku abin haramtawa ne a kanku, ka hurmati yaumikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha. Wata manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yana jan hankalinmu zuwa ga ainihin manufan addini na kiyaye jini da kiyaye dukiya da kiyaye mutunci. Mun sani banda su da kiyaye hankali, kafin su duka kiyaye addini, don dama da masu addinin ake magana, wanda a wannan ne malamai suka gano abubuwan da addinin musulunci ya zo don ya kiyaye ɗin nan guda biyar ko? Kiyaye addini, ko da yake wasu ma sun kaddamar da kiyaye jini akan kiyaye addini ɗin, cewa kiyaye jini yana gaban har kiyaye addini. Bayan kiyaye addini, kiyaye jini, sai da sauran waɗannan dai duka abubuwan da aka faɗa. Bayan jini hankali, bayan hankali dukiya, bayan dukiya mutunci, ko dangane, duk dai abu ɗaya ne, sashin kiyaye mutunci ne. Wannan duka yana nuna mana yadda addinin musulunci ya haramta wa musulmi tozarta ɗan uwan shi musulmi ko cin mutuncin ɗan uwan shi musulmi. Yana nuna mana yadda mutuncin musulmi yake da tsada, da jinin musulmi yake da tsada, da dukiyar musulmi yake da tsada. Ba wai kawai addini ya tsaya akan shikenan kana jin kayi addini, idan ranar sallah yayi ko ranar arafa yayi ka kiyaye waɗannan abubuwan da shari'a ta haramta a arafa. Shari'a bata haramta waɗannan abubuwan a arafa ba, sai domin shi yasa Allah ya ƙara wa sayyidina Umar yarda radiyallahu anhu ya kalli albaladul haram din, ba ma albaladul haram din ba, ya kalli ɗakin Allah ma, Kaaba mai girma, yace wallahi tallahi mu'mini ɗaya ya fi mashi hurumci, ya fi mashi watan girma da wajabcin kiyayewa akan ɗakin Allah gaba ɗayanta. Saboda haka wannan yana nuna mana mai yawa jaba ga musulmi akan ɗan uwansa musulmi, in ka so ma ka ce ga ɗan adam akan ɗan uwansa ɗan adam, domin a cikin wannan yanayin Allah subhanahu wa ta'ala nuna mana har yanda kiyaye haƙƙin dabba ko la taqtulu sayda wa antum hurum wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'un mislu ma qatala minan na'ami yahkumu bihi dhawa adlin minkum hadiyan baligal ka'bati ko. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana yaya أو كفارة ذلك طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره عفا عن ما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام. ya nuna mana yaya dabba ma Allah yake kare haƙƙin shi ta yanda idan aka ci mutuncin dabba fa har sai an kawo shaidu biyu adilai za su yi shaida akan yadda za a ji a karɓar dabba mutuncin shi idan aka ci mutuncin shi ko aka taɓa jininsa a cikin wannan. To idan har dabba Allah subhanahu wa ta'ala zai masa wannan wannan zai bashi wannan kariyan, to ina ga hurumcin musulmi ko ina ga hurumcin ɗan adam, haramcin ɗan adam. Wannan
abu ne mai tsoratarwa kwarai da gaske da ya wajaba ga musulmi su mai da hankali wajen kiyayewa, wato mu kiyaye mutuncin yan uwanmu, wanda yanzu ya zama cikin abubuwan da suka fi komai arha. Mutum yana da'awan musulunci amma shiga cikin mutuncin musulmi dan uwansa, yana cin mutuncin musulmi dan uwansa, wato har ya fi mashi sauki akan cin abincin da yake tauna wanda shari'a ta halatta masa. Wannan ba karamin hadari bane. Dole ne musulmi dan ya zama musulmi, yana cikin abubuwan da yake nuna mana kishiriyar, wato mun koma al'umma. Menene kishiriya? Watan al'umman bawo yake rudan mu ba haƙiƙa ba, ko bawo yake rudan mu ba haƙiƙa ba. Ba laifi lokacin ranar alhamis da litini alaman addini ne ka yi azumi, amma ba alaman addini ba ne in ka tashi shan ruwa ka sha ruwa daga abincin da aka samu da kuɗin haram. Ko alaman addini ne ka yi azumi, ya zama wani mawba, ya zama alaman kamar mutum yana nuna shi mai addini ne. Amma kuma ba laifi in lokacin shan ruwa ya sha ruwa da kuɗin haram. Kaga contradiction, tanakuf din yayi yawa ko? To haka dai, sannan maganar mutunci kuma wannan bayyanannen abu ne. Jinin ma yanzu ga yanan irin waɗannan masu kashe mutane din nan ba dalili, bandits din nan. So suna shekar da jinin al'umma saboda abin duniya, kai har saboda dalilin ma da su kansu ban san dalilin ba, kawai su shiga gari su buɗe wa mutane wuta, makamantan wannan. Sannan kuma wai su je suna da'awan su musulmi ne, in ka ji suna magana har suna kokarin ma su yi wa'azi, ko suna da'awan musulunci, suna da'awan wai su suna da addini, bayan sun mutu sun wulakanta mafi girman abin da Allah subhanahu wata'ala ya mutunta, ya umarni da karewa. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. So manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dai ya gaya mana waɗannan abubuwan haramtattu ne, wato ya wajaba mu girmama su. Ina yawan faɗi, wato aka ce abu yana da hurma, shine yana da girma wajen Allah, ya wajaba a mutunta shi. Amma in za a kawo suna daga wajensu za a ce haramun, kamar yadda abin da yake da ƙasƙanci shi ma yake da haramci na ƙasƙanci shi ma, idan za a kawo in a masdarin shi ne za a kira ce mashi hirma da kasrul ha, amma kuma dai shi ma sunan shi haramun, ko haramun. Auren mahaifiya haramun ne saboda girmanta, ko shan giya haramun ne saboda ƙasƙancinsa. So wannan hurma ne, mutunci ne, wannan hirma ne, dana'a ne, wulakanci ne. So waɗannan ma ana nufin hurma ne kamar yadda aka gani, wato mai dammu awwalihi, wato abin girmamawa ne a wajen Allah subhanahu wataala, dan haka ya haramta, ya sa iyaka tsakanin mutane da shi. Fa'adaha miraran sallallahu alaihi wa sallam, wato manzo Allah sallallahu alaihi ya maimaita sau da yawa, yana daga cikin al'adansa sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda Nana Aisha Allah ya kara mata yarda take cewa idza takallama bi kalimatin a'adaha thalathan hatta tuqala anhu, ko a'adaha miraran. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam idan yayi magana yana maimaitawa, to ya dinga maimaitawa saboda ya nuni zuwa ga ta'akidin wannan abin da yake tabbatarwa, domin in aka faɗi magana sau ɗaya zai iya yuyuwa ya zama ba cikin janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin janabi na ko kai misali, saboda girmamawa ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ni ko kai muka yi magana, zai iya zama zuhul ne, zai iya zama sahwu ne, zai iya zama mu faɗa abu a bakinmu mun faɗa, amma a zuciyarmu ma mu wani abu daban muke zaton mun faɗa, amma harshenmu zai faɗi wani abu daban. To duka wannan zai yi, amma galiban yana da wahala haka ya faru a cikin maganar da mutum ya maimaita sau biyu, sau uku, to ya nuna cewa abin nan da ya faɗa cikin wa'ayi ɗinsa shi yake nufi wannan abin, kuma sannan dan ya ƙara zama a cikin ƙwaƙwalwar wanda ake faɗa ma, kuma a ƙara tabbatar masa da abin da ake nufin kenan. ثم رفع راسه فقال اللهم هل بلغت. sannan sallallahu alaihi wasallam ya daga kai yake cewa ya ubangiji na isar, wato yana tabbatar da kaman yana shaidar da Allah subhanahu wa ta'ala, wa kafa billahi shahida,
qala ibn Abbas fa wallazi nafsi bi yadihi innaha lawasiyatuhu ila ummati. Ibn Abbas yace na rantse da ubangijin da babu sarki sai shi, wannan ita ce wasiyarsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam zuwa ga al'ummansa. Wato wannan ita ce wasiyan ƙarshe. In aka ce ita ala wasiyatuhu ana nufin babu abin da ya zo ya share ta. Duk wani abu da ya zo kafin ita ya zo a cikin shari'a, ba wata wasiya, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na'am ya rayu sallallahu alaihi wasallam bayan nan na wani lokaci, amma dai bai ƙara zuwa hajji ba, saboda haka bai ƙara haɗa mutane masu wannan yawa ya isar musu da saƙo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan wannan saƙon da ya isar. Kuma wannan yana nuna mana girman waɗannan abubuwa. Kaga duk da girman tauhidi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a nan wajen ba tauhidi ya akkada musu ba, wasu abubuwa ne ƙari, ba yana nufin cewa waɗannan ba su kai tauhidi shine mafi girman abu. Kila tauhidin shi kuma da cikin kumɗin nan da ake ishara zuwa gare shi a cikin hadisan, fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum, ko tauhidin yana nan a cikin wannan, saboda ana magana ne da ku musulmai da kuka yi imani da Allah subhanahu wata'ala bayan an haramta zuwan wanda ba musulmi ba a shekaran da ya gabata, ko shekaran da yake kafin wannan wanda sayyidina Abubakar ya jagoranci a musulmai, an haramta shigowar wanda ba musulmi ba, wa Allah ya tufa bil baiti aryanun, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta bait din ga mushrik da sauran diddai abin da yake cikin wannan hadisin. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya biyo da wannan mafi girman wasiyan da ya bar wa musulmi shine mutunta junansu. Kaga magana ce ta alakan dan adam da dan uwansa dan adam, magana ce ta alakan musulmi da dan uwansa musulmi. Allah ya ce mu kyau. Falyuballighi shahidul ghaiba, wanda yake nan ya isar wa wanda baya nan. Wato wanda ya halatta, in an ce ashahidu shine wanda ya halatta, sabanin yadda mutane suke zato ana nufin wanda ya gani almushahidu kenan, ba ashahidu ba. Ashahidu wanda ya halatta, faman shahida minkum shahra falyasumhu, faman shahida minkum shahra falyasumhu, wanda ya halatta ya zama watan ya riske shi. Falyuballighi shahidu, wanda ya halatta yanzu tare da mu to ya isarwa wanda baya nan. La tarji'u ba'di kuffara, kada ku koma kafirai a bayana. Kafirai anan abin da ake nufi kada ku koma sifofin kafirai, kada ku koma sifofin kafirai, ba ana nufin shikenan da musulmi ya yaƙi musulmi sun zama kafiri ba. Idan taka muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtulu fin nar. Ba abin da yake nufi ba kenan. Abin da yake nufi kada ku koma da sifofin masu bijirewa Allah subhanahu wa ta'ala, kada ku koma da sifofin masu kafircewa Allah subhanahu wa ta'ala. Mujarradin ɗaukan takobi musulmi yaƙi musulmi, wannan baya nufin fitarwa daga musulunci, amma me ake hanawa shine hana abin da zai kai zuwa ga ɗaukan takobi musulmi ya yaƙi musulmi, shine cire mashi sifan tauhidi. Ko da ka cire musulmi ba ka cire min sifan tauhidi, ka halatta damahu wa malahu wa irdahu din nan kenan. Ko fa idza qaluha asimu minni dima'ahum, ko fa idza qaluha asimu minni dima'ahum, ko asamu. Kaga idan kai mashi salbi, saboda haka muke ƙara yawan nanatawa cewa mafi girman haɗari a duniya ba a taɓa bid'a a da'irar musulmi mai haɗari kuma mai daɗewa mai muni, duk da yawa daga masu tashabbusi da ita suna zargin wasu da bid'a, amma a hakika babu bid'ar da ta kai wannan bid'ar muni a tarihin musulunci gaba ɗaya. Ita ce bid'an kiran musulmi kafir, ita ce kiran musulmi mushriki.
mafi muni, mafi hadari. Allah ubangiji ya kare mu. Saboda haka ita kuma daga ita ne da an same ta to za a sami zamewa zuwa munzalak na daukan takobi ga dan uwa musulmi. yadribu ba'dukum riqaba ba'din, wani sashin ku, shukran jazilan, yana watan saran wuyayen wani sashi. Kamar yadda na ce ba wai kawai da an ga wannan shikenan sai a ce wannan tsoratarwa ne a babin rashin aikata da kuma munin aikin da kuma sifan masu aikatawa, amma baya nufin mu ɗauki sifan khawarij na nasiya na 'yan zahirin nassi, dan khawarij su ne suka fada cikin wannan rudanin ko baya nufin ka ɗauki wannan sifa da kaga musulmi da musulmi kuma suna faɗa tsakanin shi kenan ka ce sun zama kafirai, wal yazu billahi ko wannan shi baya cikin wahamin da domin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wasu sashin su sun ɗauki takobi akan wani sashin su, amma wasu daga cikin su ma duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wanda suke yakan jama'an da Ammar ke cikinsu su ne suke kira zuwa ga wuta, ko wai ha Ammarin taqtuluhu al-fi'atul baghiya yad'uhum ila al-jannati wa yad'unahu ila an-nar. Amma kuma mun ga waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yewa albishir da aljanna cikin waɗanda suke yakin fi'an da Ammar din ke ciki, ko ba haka ba? Mun ga wasu daga cikin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yewa albishir da aljanna cikin al-asharatul mubashsharuna bil jannati ma, da wanda aka yi albishir da aljanna da yawa, amma al-asharatul mubashsharuna wanda aka ambace su a hadisi ɗaya gaba ɗaya ka san su mafifita ne a cikin ma waɗanda aka yi albishir ɗin. To har cikin al-asharatul mubashsharun mun ga wasu daga cikin waɗanda suke yaƙi da jama'an da Ammar ɗin yake ciki. Da haka yana nuna cewa hani ne zuwa ga aikatawa, su ma wancan ana nufin suna kira zuwa ga abin da yake ba gaskiya ba daidai ba, wato suna kan kuskure, suna abin da ba shine daidai ba yana nufin cewa suna kira zuwa ga kafirci, wal iyadu billahi, kamar yanda nasiyun za su iya fahimta, duk da ba su fahimta haka akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shakka, to amma da yake yanda nace khawarij sun zo sun fahimci haka, Allah ya kare ni. Ko da yake su sun fahimci wato batar da duka ta'ifan guda biyu ne. حدثنا حفص بن عمر حدثنا شعبة قال أخبرني عمرو قال سمعت جابر بن زيد قال سمعت ابن عباس رضي الله عنهما قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يخطب بعرفات تابعه ابن عيينة عن عمرو. wato wannan hadisin ga yana kaga a can an ce yawman nahri, nan kuma ga sai aka ce bi arafatin ko, wato ga hadisin nan dai da isnadin shi daga Hafs ibn Umar, daga Shu'bah ibn al-Hajjaj, daga Amr ibn Dinar, daga Jabir ibn Zaid, yace ya ji Ibn Abbas Allah ya kara musu yarda yana cewa, sai ya kawo hadisin amma sai ya ce bi arafatin, saboda kaga ka tabbatar da cewa hadisin ya faru a wancan waqi'a na Arafa kenan, irin wanda ya zo a hadisin da aka kaddamar. Ina fatan mun gane wanda ya zo a hadisin sayyidina Umar ko da ba Yahude, wai kamar dai yanda kuka sani, ayatun fi kitabikum law alaina ma'shar al-yahudi unzilat ko nazalat latakhadna dhalika al-yawma idan. Wanda ya nuni cewa hadisin ya faru ranar Arafa ne kuma ranar Juma'a. To wasu sun yi taufikin hadisan cewa ai hadisin guda biyu ne abin, wato ya faru manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hutubar ranar Juma'a, ranar Arafa kuma yayi washe gari. To amma waqi'i da siyaki yana nuna cewa da abu ɗaya ne, ko ba haka ba? Yana nuna duk waqi'i ɗaya, hadisi ɗaya ne, illa wani ya kira ranar yawman nahri saboda zaton shi yawman nahri ne, wani ya kira ranar yawman Arafa, wasu kuma su ce a'a an yi su ba ma sau ɗaya ba, an yi yawman Arafa, an yi yawman nahri, an yi yawmul qarri. Amma kamar yadda nace dai al-mashhur din wanda ya fi shahara da inganci shine yawmul Arafa.
duk da al-Imam al-Bukhari ya kawo don ya tabbatar da faruwan shi yawman nahri ne, wato ya kafa hujja da hadisin akan yin khutba ne bayan ranar Arafa kuma. حدثني عبد الله بن محمد حدثنا أبو عامر حدثنا قرة بن محمد بن سيرين قال أخبرني عبد الرحمن ابن أبي بكرة عن أبي بكرة ورجل أفضل من نفسي من عبد الرحمن حميد بن عبد الرحمن عن أبي بكرة قال خطبنا النبي صلى الله عليه وآله وسلم يوم النحر قال أتدرون أي يوم هذا؟ قلنا الله ورسوله أعلم، فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه. قال أليس يوم النحر؟ قلنا بلى. قال أي شهر هذا؟ قلنا الله ورسوله أعلم، فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه. فقال أليس ذو الحجة؟ قلنا بلى. قال أي بلد هذا؟ قلنا الله ورسوله أعلم، فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه. قال أليست بالبلدة الحرام؟ قلنا بلى. قال فإن دماءكم وأموالكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا إلى يوم تلقون ربكم. ألا هل بلغت؟ قالوا نعم. قال اللهم اشهد فليبلغ الشاهد الغائب، فرب مبلغ أو آمن سامع، فلا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. wani hadisin ga nan da isnadin shi amma ta hanyar Muhammad ibn Sirin yace Abdurrahman ibn Abi Bakrata ya ruwaita ya gaya masa daga baban shi Abu Bakra daga rajulun afdalu fi nafsi min Abdurrahman, wato abin da yasa yace Muhammad ibn Abdurrahman afdalu fi nafsi min Abdurrahman, shi Abdurrahman ya dan shiga harkan sarauta na Banu Umayya. To mutanen da suka yi tashabbusi da mulki na Banu Umayya kuma ka san da yawa amintattu ne, amma abu da yawa ya shafe su. Wasu su ma sahabbai ne, amma shigansu cikin mulki sun shiga cikin wasu abubuwa da ba su shiga ba da yafi, kamar irin su Samuratu ibn Jundub Allah ya kara masa yarda, ya shiga cikin abubuwa na Banu Umayya, watan irin abubuwan da suka yi na amfani da ƙarfi wajen kisa da azabtar da iyalan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da kuma wanda suke biyayya ko suke wala'i ga iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi'atu ahlul bait. Abubuwan sun yi kazanta kwarai da gaske, sun yi kazanta kwarai. To shi da yake kaga Abdurrahman kaman ɗa yake wajen Ziyadu ibn Abihi da muka taɓa maganansa ko wanda Muawiya ibn Abi Sufyan ya ce ƙaninsa ne. To sun zama su suke da mulki lokacin, kuma Ziyad kowa ya san abin da ya yi a tarihin barnan da aka da ya yi a tarihin Banu Umayya, ba ɓoyayye ba ne. To shi kuma Abdurrahman ibn Abi Bakrata ɗin nan ɗansa ne, ɗan uwansa ne, saboda haka ya kusance su Ziyad, kuma sun bashi sarauta, sun bashi mulki. To shi yasa shi Muhammad ibn Sirin Allah ya kara masa yarda yake cewa wa rajulun afdalu fi nafsi min Abdurrahman, saboda gujewan shi Humayd daga shiga, Humayd ibn Abdurrahman daga shiga abin da ya shafi mulkin Banu Umayya da kusantan sarakunan Banu Umayya. Duka sun ruwaita daga Abu Bakrata. Qala khatabana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yawm an-nahr. Yace manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yayi mana khutba yawm an-nahr, shi ma ya tabbatar da yawm an-nahr kamar sabanin wancan yawm Arafatin. To ga nan dai tadruna ayyuwa min hada, shi wannan shi yazo da lafazin da yake al-mahfuz din ko cewa wato ina nufin dai wanda yafi shahara, cewa sahabbai suka yi shiru bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaya wani rana ne wannan.
suka yi shiru har suna zaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kira ranan da wata rana daban, shikenan zai raɗa wa ranan wata suna ne, suka zaci zai raɗa wa garin wata suna ne, suka zaci zai raɗa wa watan wani suna ne, kuma duk sunan da ya sa a lokacin inda zai raɗa sunan kamar da kullum muke faɗi, da shikenan ya zama sabon sunan ranan, ya zama sabon sunan watan, ya zama sabon sunan wajen, kawai suna jira ne. Fasakatna hatta zananna annahu sayusammihi bi ghairi ismihi, har muka zaci zai raɗa mashi wani suna, in ya raɗa shi kenan wato ya sa masa, ko Bahaushe ne yake cewa raɗawa, in ya sa masa wani suna shi kenan rana ya yi sabon suna, waje ya yi sabon suna, wata ya yi sabon suna. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bar masu wancan sunan, ya tabbatar da su saboda sun lizimci abin da ya dace da sunan ladabi. Wannan yana nuna abin da ake bukata da almajiri, duk da majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da makamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba daidai da makamin mutane bane, to amma yana koyarwa ne me ya cancanci almajiri a majalisin malami. Shi yasa mafi girman almajirai ba su cika son, wato ko da malami zai tambaya, in ka je majalisin malami da almajiransa, malamai na sosai fa nake nufi, in malami ya tambaya, in ka ga wani ya karɓa ya amsa, galiban daga ƙananan almajirai ne. Amma manyan almajirai ko da tambaya yayi irin cikin karatu haka, suna jira su ji da wani amsa zai bayar saboda wannan ladabin. Kai ko da kuskure yayi, ba wai na ce su daidai suke yi ba, amma ko kuskure yayi kila kuma yana da alaka da wancan fatuma da Imam Malik ya hana a cikin sallah ko ga liman da wasu a'imma, ko da kuskure yayi ba za su gyara mishi ba za su gyara masa saboda ladabi na almajiri tare da malamin su, za su shiru su saurara. In ka ga masu saurin cafewa suna gyarawa, kuma saurin amsa an yi tambaya, to duk wannan ƙanana ne. Kuma haka yake ko a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko sahabbai suna cewa mun kasance muna zama a Madina shekara guda ba mu niyyar hijira, muna zaune ga munan ba mu niyyar hijira ba saboda tambaya, ko ko a'a wani riwaya su ce muna zaune mu a matsayin mu na muhajirai muna murna muna fatan baƙo ya zo wanda ba muhajir ba, baƙo ya zo wanda ba muhajir ba, saboda in baƙo ya zo shi bai san abin da muka sani ba, bai kai matsayin da muka kai ba, saboda haka zai iya yi tambaya a bashi amsa, ya tambaya a bashi amsa. Ko za ga irin su sayyidina Ali, Allah ya ƙara musu yarda, babu wanda ya kai shi kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma wani lokaci in yana son tambaya sai dai ya ce wani da Allah tambayan mu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba zai iya tambaya ba saboda girman makamin a wajensa. To duka wannan dai yana nuna mana ladabi ne dama na zama a wajen ɗaukan ilimi, ladabin almajiri tare da malami. Daga cikin irin ladabin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bayna yadayhi sallallahu alaihi wa sallam, muka yi shiru fa sakata hatta zananna, muka yi shiru muka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam afwan ya shiru har muka zaci zai kira ranan da wani suna ne banda sunan da muka sani sallallahu alaihi wa sallam. Wannan kuma shine abin da ya faru na sallah, ko na sallah da aka yi sallah raka'a 3 maimakon raka'a 4, kace kawai shikenan an canza adadin rakawoyin ne, kawai shikenan kawai suka tashi akan haka, kawai su tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi 3 shikenan yau azhar ta koma 3. sai da Zuliyadaini, saboda shi baya cikin, kaga sunan shi ma ba a faɗa, Zuliyadaini aka ce rajulun fi yadihi tulun, ko rajulun da na kira, ko ya yi tambaya a kasurati salatu am nasita ya rasulullah, sai ma kasurati salatu wala nasitu. A ƙarshe ce aka ma kala Zuliyadaini, sannan sahabbai ba suka dan amsa da sauti mai ƙasa-ƙasa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To aka yace alaysa yawman nahri, kulna bala ya rasulullah, suka ce yawman nahri ne ya rasulullah, yanda ka faɗa hakan ne. Ce ayu sharin haza,
qulna Allahu wa rasuluhu a'lam, suka ce Allah ne da manzansa mafi sani. Fa sakata hatta zananna annahu sayasmihi bi ghairi ismihi, yayi shiru har muka zaci zai rada masa wani suna ne, shi ma zai kira shi da wani suna ba sunan da muka sani ba. Qala alaysa dhulhajjati, ce ba watan dhulhajja bane? Qulna bala. Qala ayyu baladin hadha? Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam, kace Allah da manzansa su ne mafi sani. Fa sakata hatta zananna annahu sayasmihi bi ghairi ismihi. Qala alaysat bil baldati al haram? Qulna bala. Qala fa inna dima'akum wa amwalakum alaykum haram. Kaga wannan babu wa a'radakum, amma dai da abu ɗaya ne. Ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha ila yawmi talqawna rabbakum. Wato wannan hurma din na mutuncinku da dukiyoyinku da rayukanku, babu jininku, babu ranan da za a ɗauke wannan haramcin a ce yau babu laifi ka ɗan shiga cikin mutuncin malam wane, ko ka ma ɗan shiga cikin mutuncin almajiri wane ma ba malam wane ba. Babu ranan da za a ɗauke wannan, haramun ne ila yaumi talqawna rabbakum, har zuwa ranan da za ku haɗu da ubangijinku. Babu ranan da za a bauɗe muku daman shiga cikin mutuncin musulmi ɗan uwan musulmi, ba ma musulmi ba, cikin mutuncin dukkan ɗan adam, kamar yadda muka ce. Allah ya ce mu kyau. Shi yasa malaman hadisi, ulama'ul jarhi wa ta'dil, sun kasance saboda tsantseni in ba dan ilimin hadisi ba, watan dan girman addini ba, da ba za su shiga cikin mutuncin mutanen da suke binciken su a cikin riwaya ba. Saboda haka sun kasance inda za a tambaye su akan wannan mutumin ba a cikin maganar da ya shafi ilimin hadisi ba, ba za su yi mashi da mara kyau. Amma in an zo cikin maganan adalan mutumin, to za su yi magana. Kuma daga cikin abin da ake gane wato tsantsenin shi ma malamin ya tsaya akan kalmar kadai da za ta yi nuni zuwa ga abin da yake so ya faɗa ba tare da ƙari ba. To saboda haka amma sabanin haka kamar yadda yake faruwa yanzu, ina yawan faɗi ni abin yana tsorata ni matuƙa da gaske, yana tsorata ni matuƙa da gaske. Idan waɗanda ake kira malamai ko wanda ake kira jagororin addini, yadda suke zama cikin almajiransu da mabiyansu, suna maganan waɗanda suke saɓani da su kamar suna shan shayi, suna fira, suna zagi, suna magana mara kyau. Shi yasa ni ina yawan faɗa wa almajirai, in sun ji sun huta, in ba su ji ba ma dai ya rage nasu. Amma duk wanda kake ƙarƙashinsa ko malaminka ko menene shi a sunan jagora a addini, kaga in ka zauna da shi cikin manyan ayyukansa, firan wasu da ɓata su da zagin su, to wallahi ba mutumin Allah bane. Wallahi ba mutumin Allah bane, ka guje shi. In kaga zaka zauna da mutum ba ya da aiki sai maganan wasu da zagin su da ɓatanci akan su wasu al'umman musulmi, saboda saɓaninsu, idan ana jin cewa wato mun ɗauka idan Malam Abdullahi da Malam Abdulrahman suna ƙungiya A, da Malam Abdulrahim da Malam Abdulmalik suna ƙungiya B, to mutuncin Malam Abdulrahman mutunci ne a wajen 'yan ƙungiya A, amma mutuncin Malam Abdulrahman burodi ne. Haka kuma a wajen 'yan ƙungiya B, mutuncin Malam Abdulrahim da Malam Abdulmalik mutunci ne. In za a zauna da Malam Abdulrahim ana fira mara kyau akan Malam Abdulmalik zai kwaba. Bai dace ba, laifi ne wannan, shiga cikin cin naman musulmi ne, kaza. Amma in naman Malam Abdulrahman na ƙungiya A, to wannan fanke ne a ciyan da ake so. To anya addini ake yi, in kana neman ma'auni da ba zai saba ba cikin rabbaniyar wanda kake tashabbufi da shi, to ka lura da yanda yake cikin mutuncin mutane. Ya yake in an kawo mashi maganan
mutane, ya yake yi magana mara kyau akan mutanen da yake saɓani da su a cikin fahimta ko yake saɓani da su a cikin wani abu na rayuwa, ya yake sakin jiki ya ci naman waɗanda ba layinsu ɗaya ba, waɗanda ba ƙungiyarsu ɗaya ba, waɗanda ba fahimtansu ɗaya ba. Abubuwan akwai ban tsoro, amma dai ya kamata mutane wayewansu ya wuce makamin shi, ya wuce inda yake yanzu. Wato ina nufin mabiyan ma su gane wa ya kamata su bi ne. Addini bai ibahan a zauna a ci naman mutane yadda ake so, ko ya wuce ma a zauna a ci nama kawai, a keta mutunci ma, a keta mutuncin mutum yadda ake so. Ana zaton ma kamar lada ake samu cikin keta mutuncin, ko ana zaton kamar lada ake samu cikin a keta mutuncin mutum. Wani daga cikin shugabanni a ƙasar nan ya yi wata magana wanda magana tana da ma'ana kwarai. An ce mashi me yasa ba zai littafi a tarihin kansa ba? Ya ce ba zai yi ba saboda zai taɓa mutuncin wasu mutane, ko mutanen suna da 'ya'ya. Idan ma mutumin akan kansa mai laifi ne, a tona asirin shi, a yi magana akan shi, to ɗansa kuma me yayi da za aka ci masa mutuncin babansa, wanda kuma cin mutuncin babansa ya taɓa mutuncinsa shi ma. Ban san ko mun fahimta ba. Cin mutuncin babansa ya taɓa mutuncinsa shi ma, shi kuma bai laifin komai ba, babansa ne ya laifin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu cin mutuncin wanda suka rasu, saboda kada mu cutar da wanda suke rayi. Ko ƴaƴan Abu Jahal za su zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su Ikrima, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana hana in sun zo a faɗi magana mara kyau akan babansu. Da duk abin da ya yi a musulunci, da duk abin da ya yi na cutarwa ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kar a yi magana mara kyau akan babansu, saboda su laifin me suka yi in babansu ya yi laifi. To duka dai wannan idan za mu koma zuwa ga addini, to waɗannan su ne indices. Ba wai karka ɗauka kawai wai yawan sallan mutum, kamar yadda sayyidina Umar ya gaya mana hadisin motsa da makaranta, ko karka ɗauka wai yawan sallan mutum, yawan azumin mutum, wai nan ne wai zaka je ka gane addinin shi. A waɗannan abubuwan ake gane addinin mai addini. Allah ya taimake mu. ala hal ballagtu qalu na'am قال اللهم اشهد فليبلغ الشاهد الغائب فرب مبلغ أو آمن سامعين. mai yuyuwa ne wanda za ku isar ma ya fi kiyayewa, ya fi ganewa, ya fi fahimta na abin da za a isar mashi akan wanda ya ji daga wajena. mai yuyuwa ne mutum ya ji daga wajena, sai kuma wanda ya isar ma ya fi shi ganewa, ya fi shi fitar da ilmoma daga cikin abin da ya ji din. Wannan baya nufin cewa wani wanda ba sahabi ba zai iya fin sahabi, ba maganin falala ba ne. Falalan sahabi akan wanda ba sahabi ba a bayyananne ne, yanke ne. Amma a ilimi zai yiwu wanda ba sahabi ba ya fi wani daga cikin wanda yake ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani nau'in ilimi zai yiwu. Ko a cikin tabi'ai akwai waɗanda sun kasance har wasu daga cikin sahabban suna tambayan su. Yana cikin abin da muke bukatar mu fahimta, amma akwai karatun da nake so zan yi insha Allah. Zan yi in Allah da ba da jimawa ba, majalisi akan sahabbai da yanda suke karɓan karatu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Insha Allah za mu yi. Amma abin da nake so mu yi magana in faɗi a nan yanzu, wato kaga nan wajen lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana, mutane ne 100,000 da wani abu a wajen. Waɗannan 100,000 da wani abu din a sunan sahabta na suna cewa wanda ya ga sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yana musulmi kuma ya rasu a musulunci, ko da kafirci ya shiga tsakani, ya rasu a musulunci, to wannan shi ake kira musulmi, shi ake kira sahabi. Ko to amma a sahabi na fikihu, a sahabi na karatu, sahabin da ake ɗaukan ilimi
an ce sahabin manzon Allah ko ra'ayin sahabi ko aikin sahabi, to irin sahabin da ake nufi ba kuma ana nufin duka wannan 100 da wani abu bane. A'a, ana nufin wanda suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka zauna tare da shi, suka ɗauki ilimi a wajensa, suka ɗauki adab a wajensa, suka ɗauki tarbiyya a wajensa. To waɗannan mutanen su ake nufi da sahabbai, da ƙaulinsu da amal ɗinsu yake abin dogara da shi a cikin shari'a. Ina fata mun fahimta. Waɗannan kuma ba su kai ko 1/100 na dukkan waɗannan adadin sahabban ba da suka taɓa ganin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan insha Allah za mu ƙara bayani akan shi kamar yadda na ce daga baya in Allah ya yarda. Sura haka farubba muballagin aw amin sami'i, mai yiwuwa ne wanda aka isar ma kamar yadda yake a wani lafazi farubba hamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu, mai yiwuwa ne mutum ya ɗauki fiqh, ya ɗauki ilimi zuwa ga wanda ya fi shi fahimta, sai ya kai ilimin zuwa ga wani, sai wannan wani ya fitar da abubuwa da yawa daga ciki wanda shi wannan na farkon bai riski waɗannan abubuwan ya fitar da su ba. Wannan kuma yana daga cikin wato mu'jiza na alƙur'ani da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Inda manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya faɗi magana, sahabbai duk sun gane komai da komai na cikin magana. To ai as-sulta zamaniyya na maganar ta dusashe kenan. Za a gane. Mu ɗauko udaba masu magana na waƙa da adab da sauransu, mawaƙa da sauransu, ba su kan yi magana sai nuqat masu naƙadi sai su zo su ta fitar da abubuwa daga cikin maganansu, zamani na ta zuwa wasu ma su ƙara fitar da wani abu wanda ƙila ma shi mawaƙin ma na farko bai nufi wannan abu, bai zo mashi a kwakwalwan shi ba wannan abin lokacin da yake faɗi. To maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce mafificiyar magana da ɗan adam da wato bawan Allah zai iya isa zuwa gare ta, ko babu wata magana sama da wannan. To idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai magana, sai ya zama sahabbai sun yi wa'ayin dukkan ma'anan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ai sun ɗauke duka abin da ta kunsa, mu'jizanta na zamani ya zama ya dusashe kenan, ba za ta zama tana da wannan sufa na zamani din ba, sai idan har ranar tashin kiyama ba za a gushe ba sai ana samun wasu suna ƙara riskan wasu ilmoma daga cikin wannan maganan wanda magabatansu ba su riska ba. To sai ya zama tana da sufa zamaniya da ta zo kowa sai ya kalli abin sai ya sa daidai zamanin shi sai ta dace da zamaninsa, sai ya fahimta daidai zamaninsa, sai ya ɗauka ya gama fahimta. In wani ya zo a zamani na gaba shi ma sai ya kalli hadisin daidai zamaninsa, sai ya dace 100% da nashi zamanin, sai ya ga kamar da shi ake yi. Haka za a yi ta yi har ranar tashin kiyama. To kaga yana da asulfar zamaniya kenan. Kamar yadda asulfar makaniya, idan aka yi magana ba za ta zama context ɗin da aka yi maganan wajen mutanen Hijaz ko mutanen Madina su kaɗai ne maganar ta dace da su ba, a'a wanda ma suke China a lokacin in maganar za ta je wajensu ita ma za ta dace da su gwargwadon yanayinsu. To wannan shi yake nuni da wannan maganar sahibul risala ne, saboda wannan alamiya ɗin. Shi manzo ne zuwa ga al'alami na gaba ɗaya. To tunda manzo ne zuwa ga al'alami, ko a ina ɗan adam yake lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana a Madina, to in mutum yana wajen maganan za ta dace da shi. Haka kowane zamani daimuma, kowane zamani aka zo, idan aka zo zamanin maganan za a dace shi. In ka ga ba haka ba, to ba maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bane, ko ko mutum ɗin ne bai gane ba. Allah ya taimake mu. Wannan maganan ita ma magana ce mai tsawo kwarai da gaske, tana da faɗi, kuma wannan ma'anan ya fi cika a cikin alkur'ani, saboda alkur'ani an kiyaye kadasan lafazinsa, wata lafazin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce, ya zo mana shi daga wajen Allah, shine sahabbai suka karɓa da lafazin da haruffan.
suka nakaltarwa wanda suka zo a bayan su ma haka da lafazin, to shi yasa sai kadasan as-sultan zamaniya wal makaniya din ta fi tabbata cikin alkur'ani. Amma hadisi babin riwaya da ma'ana yana da fadi, ko idan mun sun ji su ruwaici abin da suka ji da ma'anan da suka gane, ba dole da lafuzan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya amfani ba. To shi yasa sai ya zama to kuma duk lokacin da mutum ya riwaya da ma'ana, to kaga ya cire wa maganar wani sashi na wannan sulfa din na zamani da waje, saboda ya isar da maganan gwargwadon nashi kwakwalwan abin da ya fahimta ne. Allah ya taimake mu. فلا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. kada bayana ku koma da sifofin kafirai. Kaga kamar yadda nace ba yana nufin kawai da kaga mutane wasu sashi suna yaki da wasu sashi kace ai ga Allah can a suratul hujra ya tabbatar musu da sifar musulunci, mu imani ma ba ma musulunci ba ko wa in ta'ifatani minal mu'minina iktatalu fa aslihu bainahuma ko fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah فإن فاءت فأصله بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. كذا وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا. kaga Allah ya sifanta su da imani, bai cire masu sifansu na mu'minai ba ma musulunci kawai ba, wanda a gaba a cikin sura za a ce qalatil arabu amanna kullum tu'minu walakin qulu aslamna, amma su waɗannan Allah ya tabbatar masu da sifansu na imani. Saboda haka dan sun yi yaƙi da juna baya nufin cewa an yi masu salbin sifan imani. Wannan fahimtar 'yan harfiyun ne, 'yan zahirin nassi, marasu fiƙihu a cikin fahimtar nassi. Amma masu fiƙihu suna gane falatar ji'u ba'di kufaran, kar ku koma ku ɗauki sifan kafirai, ba yana nufin kar ku koma kafirai ba. Ina fatan mun fahimta abinda mai fiqhu faqihi zai fahimta kenan, amma wanda shi zahirin nassi yake amfani da shi kawai, to sai zai ce kawai shikenan da ya ga musulmi da yake da musulmi ga kafirai, wal iyazu billahi. Wannan nassiyun ne, harfiyun ne, kuma bata ne, shine farkon bata shi kuma shi ma ko da abu ɗaya ne tun a rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi wannan batan akai da Zulhuwaisira yaji an ce adalci shine a ba wanda ya fi aiki gwargwadon aikinsa, a ba Zaidu da Amru da Bakru iri ɗaya. Sai aka zo rabo, sai ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana rabo, yana ba wanda ba su suka yi ma aikin ba fiye. Ta'alifan liqulubihim li hikamin tajallat lahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yaga yana rabo da wani tsarin rabo daban da shi abin da ya sani, sai ya ce inna hadhihi qismatun ma urida biha wajhullahi wal iyadu billah, wal iyadu billah. Kaga harfiya ne, ko dan harfiya ne, ya rike zahirin wani abu da ya fahimta a matsayin wannan shine adalci, sai ya kokari bai gane duka waɗannan abubuwa ne wanda suke da alaka da kuma wasu hikimomi da Allah subhanahu wataala ya san su, kuma yake kunsar da su a cikin zukatan zababbu daga cikin bayinsa, wanda daga cikinsu kuma malamai. حدثنا محمد بن المثنى حدثنا يزيد بن هارون أخبرنا عاصم بن محمد بن زيد عن أبيه عن ابن عمر رضي الله عنهما قال النبي صلى الله عليه وسلم بمنى أتدرون أي يوم هذا؟ قالوا الله ورسوله أعلم. فقال فإن هذا يوم حرام. أفتدرون أي بلد هذا؟ قالوا الله ورسوله أعلم. قال بلد حرام. أفتدرون أي شهر هذا؟ قالوا الله ورسوله أعلم. قال شهر حرام. قال فإن الله حرم عليكم دماءكم وأموالكم وأعراضكم كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا. وقال هشام بن الغاز أخبرني نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما وقف النبي صلى الله عليه وسلم يوم النهر بين الجمرات في الحجة التي حج بهذا، وقال هذا يوم الحج الأكبر. فطفق النبي صلى الله عليه وسلم يقول اللهم اشهد وودع الناس فقالوا هذه حجة الوداع. to za mu bar wannan hadisin, da na ɗauka babu wasu alfaz da suke bukatan bayani, na ga akwai ɗan dai wasu ɗaiɗaiku, to za mu bari insha Allah zuwa sati mai zuwa in Allah ya yarda sai mu ci gaba, duk da dai duka dai maudu'i ɗaya ne. Allah ya cinke mu. Amin ya rabbi. To na ce jiya ina da magana da nake so in ɗanyi
kuma maganar ma ya dace da maudu'in hadithul bab, shine matsalan da muka yi magana a cikin watan Ramadan na maganan aiki don kusantar da al'umman musulmi da junansu. Da yawan mutane sun fahimci maganar, da yawa ba su yi isti'abin abin da ake nufi da maganar ba. Wato, wajibin aiki don kusantar da al'umman musulmi da junansu shine wajibi mafi girma a ganinmu a matsayinmu na al'umma da yake wuyanmu. Amma ba yana nufin cewa ba a yi ba ne. Ba yana nufin cewa ba a yi ba ne. Akwai masu aiki kwarai da gaske don tabbatar da wannan. Yanzu haka a duniya, a ƙasan nan da sauran ƙasashe. Akwai ƙungiyoyi da mu'assasat wanda suna ƙoƙari kwarai. Ina yawan ba mutane misali cewa da a ce duka jihohi za su kwaikwayi abin da jihan Adamawa da Taraba, wanda asali Gongola aka fara yi, daga baya da aka raba kowace jiha ta je ta ci gaba da nata, na abin da suke kira Muslim Council, wanda yake majalisa ne na al'umman musulmi, wanda kusan shine majalisan koli a waɗannan jihohin na duk abin da ya shafi al'umman musulmi a nan ake zartarwa, kuma ya kunshi mabiya mabambantan fahimta na musulunci, duk da ba a buɗe shi ba, da yake kasan mu musuluncinmu na Najeriya na sunni ne, saboda haka ana ba a da kofa ga waɗanda ba sunni ba. To mu daga cikin abin da za mu yi, za mu faɗaɗa har fiye da wannan. Watan duk wanda yake musulmi ne, sunan musulunci ya sifan musulunci da suna ya hau kansa, to yana cikin wannan da'irar, yana cikin wannan Muslim Council din. Shi ma wannan din ba sabon aiki bane, akwai mubadarat da yawa. Mun yi wata tafiya a wasu shekaru da suka wuce, akwai wakilan salafiya ko izala, ko ka ce salafiya, dai sunan za ka kira. Akwai wakilan ɗariƙa, akwai wakilan shi'a ma har kala uku. Akwai wakilan shi'an haraka, akwai wakilan shi'an athaqalain, akwai wakilan shi'an, ina jin ko ar-rasulul azam sunansu, wata mu'assasa ce. Duka waɗannan haka haɗa aka yi tafiya da sunan wato mu je Sudan mu yi kwanaki, mu haɗu da manya-manyan wato hay'at na addini na ƙasar Sudan, ina zaton 2019, don kawai mu ƙara koyo yaya ƙasar Sudan suka yi da saɓani tsakanin mabambantan fahimta na addini, kuma yaya suke zaune lafiya da junansu duk da saɓanin da suke da shi na fahimtar addini. Tafiya ce da aka yi mai girma, wato cikin ma'anoninta aka shiga wurare muhimmai, aka zauna da manya hay'at na ƙasar Sudan karkashin wata mu'assasa ta hiwar da zaman lafiya ta musulmai da take Kaduna. To kuma wanda ya shugabanci tafiyan mataimakin babban secretary general ne na Supreme Council for Islamic Affairs. Abin da nake so in ce, wato abu ne wanda dama ana yi, mutane suna kokari da yawa kwarai da gaske, akwai wanda suna ta aikace a ciki. Da haka me muke so mu yi? Abin da muke so mu yi, yin wasali ga rubutun da ba wasali, sanya rayuwa ga wato jukkunan da suka suma ba su mutu ba, tashin waɗanda suke bacci, da dukkan damammakin da muka samu ta hanyar shirya tarurruka na kusantar da juna, manyan tarurruka na jagororin mabambantan tawa'if, ta hanyar tazawur, ziyarce-ziyarce tsakanin shugabannin da mabiya mabambantan tawa'if,
shikenan yau muna wannan masallaci sai mu ce kamar yanzu misali akwai muna da mu'assasan mu ta Qafilatul Mahabba wanda cikin sanannun ayyukan su sukan tashi kawai rana su ce yau za mu je sharan masallacin kungiya kaza wanda sabanin tasu kungiyar za mu je yau za mu je mu taya mutanen masallaci kaza gyaran masallacin su da sharewa da wankewa. Wannan dai ba kawai dan sada zumunci ne da karfafan yan uwanta tsakanin al'umman musulmi. To daga cikin irin waɗannan abubuwan wannan tazawur din da ziyarce-ziyarcen ma'aika ko kafila ma tana wannan kokarin na ziyarce-ziyarce, a ziyarci wannan malamin na kungiya kaza, a ziyarci wannan malamin na kungiya kaza. Ba ziyaran istimdadi bane balle dan uwana ya ce min gazance ga magana. Ziyara ce ta silatul rahim, ar-rahimul islamiyyatu, rahim ta musulunci ta annabi Muhammad da ya hada ta islamu, wanda wannan babu abin da zai ta da shi. Ina fatan mun fahimta. To saboda haka a ƙarfafa wannan, a ƙarfafa hiwa, zaman tattaunawa, a riƙa ɗauko masai. To ku aqidan ku kun tafi akan kuna faɗin abu kaza, to me kuke nufi da shi, me kuke nufi da shi, ina hujjan ku cikin wannan abin, tare da girmamawa ba gardama ba, akan ka'idojin hiwar da malamai suka aje, wanda mun san ka'idojin hiwar daga ciki suna cewa ma baka zaka isa a ce zaka iya hiwar ba har sai in ka fi son gaskiyan ta fito a bakin abokin tattaunawanka fiye da kai, har sai idan zaka yi wannan nasihan a cikin sirri fiye da yadda za ka yi a ciki a bayyane, da dai ka'idoji wanda al-Imamul Ghazali ya kawo su wajen guda 8 ko fiye da haka ko a cikin Kitabul Ilmi dinsa. To mu ginu akan irin waɗannan usus ɗin, mu rika hiwar billati hiya ahsan, mu rika tattaunawa. Shi yasa lokacin da ne magana akan tattaunawa na ce za a nisantar da shi daga duniyan social media da ɗauka da menene, ba dan komai ba, dan a nisantar da amawa daga mawdu'at ɗin da suka fi ƙarfinsu. Daga cikin manyan abin da ya haifar da hayaniya da ruɗani cikin al'umma, wasu kuma da gangar suke yi, wasu na yi ne da gangar don ba su san mutumin da ya magana, don haka bari a ruɗa amawa a kansa, sai a nuna ma amawa ya zo da wani abu daban, abin da ga yanan a cikin littafi shi suke karantawa suke karantarwa, amma tun da dai wane ne ya faɗa bari a nuna mutane kamar wani addini sabo ya zo da shi. Ina fatan mun fahimta. Wasu kuma suna yi akan jahilci ne. To koma dai kan menene, masana su koma gefe su tattauna abubuwan a ilmance. Menene ilimi ya ce akan wannan, menene ka'idoji, domin shi al'ilmu rahimun baina ahlihi, shi ilimi shi kanshi wani zumunci ne a tsakanin ma'abotansa. Idan ka ga malami da malami ana gaba, to kan wata maslaha ta duniya ne, an sauka daga ainihin turban abin da ya kamata ne. Amma in dai malami da malami ne, to ya kamata ya zama akwai wata ƙauna tsakaninsu, saboda akwai wani zumunci na ilimi da ya haɗa su, ko? To mu raya wannan zumuncin na ilimi, mu raya wannan rahim ɗin na ilimi, a zo a tattauna abubuwan nan da buɗaɗɗen zuciya. Mu daina hukunci akan niyoyin mutane. Yana bani mamaki ƙarfin halin mai cewa kaza yake nufi, yana bani mamaki. Ni tun ina ƙarami wannan na bani mamaki. Ka zo mutum ya magana ka ce wai kaza yake nufi, munafiki ne, kaza yake son cewa. Haba halla shaqqaqta an qalbihi, fasa zuciyan shi kai kaga kazan nan yake nufi. Kawai ka rika hukunci akan niyyan mutane, niyyansa kaza ne. Ka bar shi da abin da ya faɗa mana. Shari'a ba ta ɗaura maka fiye da abin da ya faɗan nan, da abin da ya aikatan nan kai hukunci da shi ba. Amma me yake nufi na Allah ne, shi ne zahirin, shi ne Allah ya maka umarni kai hukunci da shi. Umirna Allah kuma bidawahir, wallahu yatawalla sara'ir, ko? To amma kawai saboda munanta zato mun gina rayuwa akan dole sai mun munanta wa ɗan uwanmu musulmi zato. Kuma wannan yana cikin abin da yasa a'udhu billahi min kalimati ana, ni nake da jama'a da yawa suke da damuwa da ni, saboda yanda suke so sai an fahimci khasm, ba na iya fahimtar khasm din a haka. Kullum ina fahimtar khasm daga abin da shi kansa ya faɗa akan kansa, ba ruwana da me wani ya ce akan shi.
idan zan magana akan malami ina kungiya A misali, zan magana akan kungiya B, to zan binciki me malamin kungiya B ya ce akan wannan abin, zan dogara da shi. Amma in ce a'a wai ni da maganan malaman kungiya A zan hukunci akan kungiya B, a'a. Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillah. To inda tambaya ɗaya biyu sai mu bar abin da ya rage. Na'am akramaka Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sai ta yi abin da dai Allah ya hana, sai ta samu juna biyu. So to ‘yan uwanta, yayunta da ‘yan uwa gudun kar mahaifiyansu tsohuwa ce, to kuma tana da hawan jini, sai suka je ba da sanin mahaifiyansu ba su gaya mata ba, sai suka je suka zubar da miji, sai suka aurar da ita. So tambaya na shine, shin abin da suka yi nan ya yake a musulunci, yanda an ce kuma ya kai wata kusan 5? Sun yi kurakurai da yawa, a ciki. Ya danganta da lokacin da aka zubar da cikin, girman laifin, amma dai laifi ne in general. Na biyu kuma shi wanda suka aura masa sun cutar da shi, idan ba ya san ga wace irin mata ya aura ba, sun cutar da shi. Abin da ya kamata shine abin da shari'a ta tanada, wato laifi dai an yi laifi, a hukuncin da shari'a ta tanada akan laifi. Buɗe ƙofan zubar da ciki bayan an yi cikin shege, watan fitinar da ke tattare da buɗe wannan ƙofa ya fi girma akan fitinan da ke tattare da bari a haifi ɗan a ƙazance. Ka fahimce ne?
so dole a yi mukarana tsakanin maslahan mafsadan da ke cikin guda biyu. Buɗe wannan kofa ne da za ta zama kofan fasadi mai yawa. Shi yasa shi Ibn Taymiyyah babban malami, Allah ya ji kansa da rahma, yayi fatawan cewa a irin wannan yanayin za a iya masa aure da shi da wanda ya yi mata ciki. Ka fahimce ni? Za a iya masa aure da wanda ya yi mata ciki. Shikenan idan da za ta zo da ɗan ma bayan wata 6, to shikenan ya zama ɗansu ma na aure. Ya zama alwaladu da firash. Ina fatan ka fahimta. Wallahu a'lam. Na'am. Batun haɗin kai da ka kawo, kana ga fahimtanka me yake jawo wahala wajen wasu ɓangare su ƙi karɓan irin wannan? Da kyau, ya yi tambaya mai kyau. Ya ce a fahimta na me yake jawo da ne maganan haɗin kai, me yake jawo wasu ɓangare su ƙi karɓan maganan haɗin kai. Dalilan na da yawa, ba zan iya amsa su abin da ya rage na lokacinmu kafin sallah ba, amma na san abin da kake so in ce kawai san rai. To san rai ba shi kadai bane, ba shi kadai bane, ba san rai ne kadai ba. Wato ya danganta da ma'aunan da yawa ne. A bangare kaza yake haifarwa, bangare kaza yake haifarwa. San rai abinda da aka sani ne, so ba zan dade cikin magana a kansa ba. Daga ciki almarja'iyyatu diniya, wato mutum abin da ya saba da shi, ya saba karantawa, yana zaton shi kadai ne addini, bai da faɗin fahimtar cewa akwai wata fahimta. Yanzu kafin a zo da hayaniyan cakuɗa mazhaba ɗin nan da sauransu, a zo da abin da ya saba da malikiya cikin abuwa, ai da yawa in mutum ya zo ya yi sallah ya saba da mazhab malikiya sai ya ga kamar ma wani abu ya yi daban ba sallah ba. Kar ka manta a ƙasar nan kan karanta bismillah a fatiha da qabdu har yaƙe-yaƙe a yi kan qabdu ko? Kaga yanzu ana gaya ma mutumin wannan zamanin an yi lokacin da kan qabdu za a iya rufe masallaci, za a yi fada, za a yi kaza, zai ga abin wani bako kabdun kawai da sadlu, saboda yanzu abin ya zama an saba da shi. Amma lokacin su da yake sadlun suke, aka yi kabdun sai kaman wani abu ake yi ba sallah ba. Ka gane? To dan adam abin da ya saba da shi, abin da ya saba da shi sai ya rika ganin kaman abin da ba wannan ba addini bane, saboda irin karatun da ya saba da irin littafan da ya saba marja'iyansa. Saboda haka yana daga cikin kokarin da muka fi yi a rayuwa a ɓoye, ko da bai kamata in faɗa wata na ce a ɓoye ne, wato haɗa mabambantan fahimta akan wasu littafai, ƙoƙarin da wane da yake ƙungiya A, da wane da yake kungiya B, da wane da yake kungiya C, duk su zama sun karanta wasu littafai. Idan duk suka karanta waɗannan littafan, to fahimtansu zai kusanci juna, ko sun sani ko ba su sani ba, saboda abin da wannan ke faɗi wannan zai gane don me yake faɗa, don ya san abin da ya dogara da shi yake wannan magana. Ka gane? To shi yasa muka muhimmanta wasu abubuwa, karantar da wasu ulumul ala da wasu abubuwa da wanda an fi shekara 20 ana wannan kokarin, kuma muna zaton an yi nasara da yawa gwargwado a ciki. To wannan yana cikin manyan dalilai, saboda haka sai mutane su rika ganin ai idan mutum ya zo da wani abu saɓanin abin da suke kai, kaman ba addini ya zo da shi ba. Watan kasa bambance menene aulawiyat, ko mu ce menene awwaliyat, menene sanawiyat a cikin addini, menene ababen kaddamarwa, menene ababen da za a mai da su baya, menene abin da ya kai a saɓani a ciki ya haifar da ta da jijiyan wuya, menene ababen da saɓani a ciki ya kamata mu kwantar da hankalinmu kar mu ta da jijiyan wuya saboda shi. To duka wannan su ne abubuwan. To duka wannan yana da alaƙa da sa'atu sadri, faɗin zuciya, faɗin fahimta, yawaita karatu da sauran abubuwa da yawa.
ina fatan ka gane abu da yawa ne suke haifar da a wannan, sannan kuma da sabo, abin da mutum ya saba da shi yana ganin bakon abu, wato abin da yake sabanin wannan bako kawai kaman bata ne, kaman ba addini ba. Yadda mu a nan nahiyar misali muke ganin mutumin da ya bar wasu abubuwa da yake kan malikiyanci, a fiqhu ko ash'ariyanci, a tauhidi ko aqida, muke ganin shi kaman ba ya zo da wani abu daban ba musulunci ba. To haka in ka je wara annahari kuma zaka samu su mazhaban hanafiya ne, mazhaban su na fiqhu, mazhaban maturidiyya ne, mazhaban su na aqida. Saboda haka su kuma sabanin wannan ne suke ganin an zo da bakon abu. Kuma an yi lokacin da har mazhabobin fiqhun nan ba su iya bin juna sallah. Dai an yi wannan har a Ka'aba, har shekaru ba wasu masu yawa kwarai ba, shekara ɗan 100 kaza haka, ya an kai a Ka'aba ana yin sallah 4. A Ka'aba fa, wajen da gaba ɗaya zukatan ya wajaba su haɗu, wajen da yake shine symbol na haɗuwa, ana sallah 4. Malikawa za su yi nasu, Shafi'awa za su yi nasu, saboda suna jin kaman ba Malike ba zai iya bin ba Shafi'i ba, ko ba Hanbali ba zai iya bin ba Hanafi ba. Ina fatan ka fahimta. Yanzu in kana bin tarihi, yanzu har su al-Imam al-Bukhari nan, Allah ya masu rahama, ya yafe masu, har su al-Imam al-Bukhari ala jalalati zamanin su yanda suke kallon Ahnaf, in kaji suna cewa ashabul ra'ayi ko ahlul ra'ayi, suna tsine musu, suna la'antan su, suna kaza. Da fa malaman Hanafiya ake yi, ba wani abu ne ashabul ra'ayin nan, ɗan mazhaban Hanafiya ne ba. Su ne a lokacin ake wannan tsinuwan fa, kaman kafirai. Ban san ko ka fahimta ba. To wannan maganar tana da fadi. In ka ji ana ahlul ra'ayi a karni na 2 zuwa karni na 3, to ana yi da Hanafiya ne, malaman mazhaban Hanafiya, mutanen Iraq. Amma in ka ji ana magana akan, sai ka dauka ana magana akan wasu annihalul alfiraqud dalla ne. To duka wannan dai yana dangantaka ne da yanayin bi'a, da yanayin sakafa, da abubuwa da yawa, da kuma rashin matsala. Ka san dan adam in bai da matsala sai ya kirkiri matsala. Ina yawan gaya wa ƴan uwa, zai zama karshen magana, ga lokacin sallah yi, ina yawan faɗa musu wani kissan wani abu da ya faru a gidana a Zaria shekara ta 2009 zuwa 2010. na ji yara suna fira ta window, maganar ta yi min tasiri a raina. Da suna fira sai ɗaya yana magana, yana irin nuna ƴan ƙungiya kaza suna kaza ba kyau, suna kaza ba kyau. Sai ɗayan yake cewa ɗan Jos ne. Daidai lokacin ina jin 2010 ne ko 11 ko 10 ɗin dai, an yi wani fada a Jos. Sai yake cewa kai mu da Allah duk wannan ba shine a gaban mu ba yanzu. Ya me zai haɗa kan al'umman musulmi shine a gaban mu, saboda an yi faɗan musulmai da wanda ba musulmai ba a Jos a wannan 2010 ɗin, ko 9 ko 10. 10 ne ko a 2010. Yawa an dai faɗa da wannan lokacin. Saboda haka hankalinsu sai ya dawo jikinsu. To idan ba ku da matsala sai ku ɗauki abin da ba matsala kan ijinu da jalsatul istiraha, sai a raba masallaci a fito da takobi. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Thank you.